daga taimako har tsare girman Allah shari kam ka san me kake faɗi kuwa da bakin cikin fashewa yanzu ko da sata memory da kai min ka san me a cikin wani memory din nawa ina fara amfani matuƙa a wajen da haka fito da memory da ko yanzu nan a ci maka mutunci shagan sata kawai kika kalamu malama me ke faruwa ne wai wayana ne ya faɗi kaga har sai da ya fashe ya na dauka taimako na yayi kokarin hada min wayana ashe ya dauki min memory na shi fito da shi fito min da shi malam garin nan ba wanda bai san ka da dauke in zaka fito mana da memory ka fito da shi kaga sake ni mana caje shi a'a ba sai mu caje shi ba taimako ne mu caje ba shi caje mana shi a caje zuwa a caje shi kawai shi ne magana a caje wannan waye da san halin ka ba na ran Allah ya dauken nan kana babu wani rantsuwan ka na ƙarya ne hada mutane a babu wanda shira takalminka shira takalminka shira takalminka da takalman nan shari kawai ta kai ka fito mata da shi na rantsa da girman Allah billahi lazi ai ko me zaka rantsuwan ka ai ba ta gaskiya bace ai ka saba ba ka ta ba ta gaskiya bace kowa san halin ba ka ka kai da memory ta malam ma ni bane kai dakata ni police alhamdulillah dan sanda ya ce me ya faru kana ji labai taimako ya zo yi kuma aka rasa memory card na memory ta ya sace direct wayar ta faɗi na dauki wayar na goge mata na bata abinta naji yawo na memory ta dan Allah da kika bata billahi lazi la ilaha illa huwa musu zaka yi idan ni na dauka Qur'anin ba ta ce ni babu kowa ya san halin sa halin sa ne ba kowa ya san halin sa cace ni kowa ya samu mana ruwa san dauke nan a samu me biyo ta ya alwala ai ba sallah aka ce wani ya fi nauyin rantsuwa za ka yi mutane shiru ku rabu da shi yawa na ga daga fiwa tsaya rike na sai rantsi kuskure mun bakin ka zubar mun anan da ruwan da na baka kuskure bakin ka zubar mun anan da wannan ruwan da na baka ka zuba ruwa bakin ka zaka sa tsora ka zubar anan bakina da ci idan baka cire in baka yi ba yanzu zan tafi da kai wallahi in yalla bai zaka yi ko ba zaka yi ba mi magana yi ba zan tafi da shi mi magana ta kuna ji da na mi magana ta to sai mu da ke ina da ciwo a baki bubu duk sulutunan da yake labe yana ciwo baki ba na sa ruwan sanyi a baki na sha ka ba mu ruwan da yake da kuskure ka zubar mana indai ka san baka kai in baka yi ba zan sa su tara ma gajiya a gurin da wallahi kuma ta ba gani zai sosai to ima za ka yi kuskura mana ka zubar a indai ka san baka dauka ba za ka ga kai ka kuskure bakin ka zubar a nan ana jira ka dan rena hankali ko aka ce ka kuskura bakin ka aka ce kai ba kuskura bakin ka kuskure bakin ka sa a bakin ka sa ka kuskure ba fa shi aka ce kai ba fa shanyewa ke ka san wanda ke gaban ka kuwa ba sha za ka yi ba fa to zubar anan zubar abin da ka gutsa zubar anan kuskure bakin gaba daya to zubar Shut up.